Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim. Ni ne mamallakin YouTube channel ɗin Mahdi Tech. Na san wasu za su yi mamakin gani na a wannan tasha mai suna Hausa Tech Team. To Hausa Tech Team tasha ce haɗaka ce don mu ƙara wa kanmu ƙarfin gwiwa da kuma mu ƙara bunƙasa abubuwanmu da muke yi na technology. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan tasha ta Hausa Tech Team. To kowa da ɓangaren da zai ɗauka a wannan tasha ta Hausa Tech Team. Amma me ni bangaren da zan dauka da zan koyar a wannan tasha shine zan koyar da mutane kwamfuta, saboda me kwamfuta ana ƙara yin nisa akan ilimi na kwamfuta a duniya, amma me har gobe mutanen mu idan aka ce abu da kwamfuta ake sai ga mutum yana jin tsoro, baya so yayi saboda me yana ji kamar ba zai isa yayi amfani da kwamfuta ba, ko kuma bai ma san komai da kwamfuta ba. To a zamanin da muke ciki ya kamata duk wani mutum da yake duniyan nan ya yi kokari ya san mecece kwamfuta, saboda me a gaba za ku ga amfaninta, kuma har ma mun fara zuwa wannan yanayin da rashin sanin kwamfuta ka iya kawo mana cikas a abubuwa da yawa. To wannan ni bangaren da na dauka kamar yadda na faɗa, zan koyar da mutane kwamfuta, mai kwamfuta ta kunsa da kuma irin duk abin da ya shafi cikin kwamfuta da zan koyar da ku abubuwa da suka danganci software, da kuma zan dinga nuna muku abubuwa da suka danganci hardware din ma. Sannan kuma idan muka gama da bangaren harkokin kwamfuta da zan koyar, a gaba zan koyar da mutane bangaren security na kwamfuta da kuma irin su network and cyber security duka zan koyar a cikin wannan bangaren da na dauka. Amma a hankali dai wannan abu na farko da zan fara yi shine zan fara koyar da mutane kwamfuta har Allah ya bamu dama mu ci gaba da yi. To da Allah jama'a muna roƙon ku tallafa mana, sannan kuma ku bamu gudunmawa, ku bamu karfin gwiwa wajen yi mana subscribing wannan tasha tamu har mu cimma abin da muke so, saboda rashin bamu goyon baya daga gurinku ka iya jawo mana mu ma ku ga abubuwan namu ba sa tafiya inda ya kamata. Muna so ko me muka yi ku dinga appreciating, sannan kuma duk idan da gyara mutane su yi mana magana kan cewa mu gyara wayannan abubuwan, saboda kamar yadda kuka sani shi dan adam a koda yaushe zai iya yin kuskure. Zai yiwa muna koyar da ilimi da ya danganci kwamfutar, kaga mun yi kuskure zaka iya zuwa kai mana comment ka ce abu kaza sai mu gyara. To amma wannan kamar yadda na faɗa, ina roƙon alfarma da Allah idan ka zo wannan tasha da Allah kamar yadda kuka gani tunda sababbin abubuwa muka fara yi, dan ba mu ma da subscribers da yawa yanzu muka fara, muna roƙo da Allah da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shirye na Hausa Tech Team din nan za ku dinga samu. Mun gode, naku Mahdi Tech.